ku danna subscribing sannan ku danna kararrawar sanarwa da zaran mun dora sababbin shirye-shiryen mu za ku samu mun gode da kallon tashar Metro Max TV Ya me haka kana taro ina ruwa kana zuwa kana wallahi bin shi What me zaka yi kai wani aikin wofi da Allah kai ka da mota ce mota it kuma wuta ne kai kar ka dauke ni ba ni da wayo kai ka kai ba ina zo in gari ya waye in baki wuta What in kara baki wuta dan na zo zan baki wutan ne ba wai na ce ka bashi wuta da itace ba ni da na ce maka ka bude mota ka tada kuma sai ka zo ka hada mota itace kai zaka kona mota ina kidin da na baka gaki baba ki bani to kidin nan da na baka ba ga kidin ba gaki kin da na ce ma ka shiga sai ka bude sai ka tada ba na nuna maka inda ake kunnawa ba ka nuna to sai ka bude wurin ba ta cikin giya sai ka kunna za ta tashi za ta yi slow sai ka bata wuta ba wai na ce ka nemo itace ka zo ka tara a kasan mota to ga yanzu ka lalata mota ai yo hangi in boni ba dan Allah buba haba buba to ai ka ga haka leta ba ni leta dan Allah haba dan Allah to ai abinda nake nihi ba zai ka ji mana kai na fa kake an nazo in ba shi wuta ba ka laza bai mani ba wai wuta na ce ka ba shi ka bude motar ka ba ta wuta in ka ce a ba shi wuta kamar za ka tara itace ka je ka tara to yo ai ban sani haba buba ai ban sani kai handin boni ka bata mu rewa danna subscribe sannan ku danna kararrawar sanarwa da zaran mun dora sababbin shirye-shiryen mu za ku samu mun gode da kallon tashar Metro Max TV